matan shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ya bar guda 9: Aishatu, Maimunatu, wa Safiyatu, wa Hafsatu, tatluhunna Hindu, wa Zainabu, Juwairiyatu, Ma'aramlatu, summa Saudatu. Su 9 ne matan annabi wanda ya basu a duniya. Sannan ga Sayyida Khadijatul Kubra, shugaban mata gaba daya, ba ma mata ba, har wani rijalu ne zai ga Khadija bai durkusa ba. Ai kasun ku ya mata. Manzo Allah ya ce wallahi Allah bai canja min da wacce tafi Khadija ba. Sannan ga Sayyida Maimunatu, kaga su ikon Allah suna nan a Makka. In ka je Makka, ka je Jannatul Ma'alla, a kai ka je gun Sayyida. Kana shiga za ka ji wani sirri, kana tsayawa a gaban ta wallahi ka ji wata kauna annabi sabuwa ta shiga zuciya. Kwarai, sirran da ka je bayan haramin Makka, ka ce da dan tasi wajen na Khadija za ka kai. To za ka je sai ka shiga tana nan a ciki. To sannan sai ka ce a kai ka wajen Sayyida Maimunatu, ita ma tana can a nesa take, da nisa inda take, sa galibi wasu ba sai iya zuwa. To in ka je nan ma ka je ka ziyarce ta. Su ne ummahatul mu'minina, waɗanda Allah ya rubuta su suna daga cikin, su ne waɗanda Allah yake cewa wa azwajuhu ummahatuhum din. A ciki kuma mata ba ɗaya ba biyu ba, Allah ya san adadin yawan waɗanda su kuma sun yi burin ina masa shiga wannan gida. Allah bai ba su wannan, ba su ba. A ciki kaga ya gaya wa Dihiyatul Kalbi, yace je ka ce da Azzatu yar uwarka ina kaunarta, zan aure ta. Ta ce ije i gaya mata da gaggawa ma. Yanzu shugaban ne ya faɗi sunana, yace yana so zai aure ni, yace shi ya gaya min wallahi. Ta yi murna tunda ta kwanta mutuwa ta yi. Ta ji karfin sha'anin shugaba malam. Wasu Allah ya nemi su kashe fi malam a wannan lokaci, sai kama wani abu saboda ƙananin ƙaunar shugabanci da ta kwanta shi kenan. Sai dai gobe alkiyama ta sadu da shi aljanna. Kaga waɗannan Allah ya ba mu albarkarsu. Wata kuma ta zo ta tsaya kurin ta ce shugaba ni kawai ka aure ni. Allah ya masa izini ya aure ta, an bai masa izini ba kenan. Saboda matsayinsu Allah ya ce su iyayen mu ne ma.